Kowa zai zo makaranta da wuri, amma kai ba za ka zo ba, he lokaci ya kure. Me kake so kai kanka ne? Kai dai babu ruwanka da gina gaba ɗaya, kai dai burinka ka gina duniya. Duk ba ga nan ba, sun gina duniyar lahirar gata nan. Ka tsoron Allah, ka ga askin kanka fa. To mu je. Ai na ga lokaci ma yayi. Biya addu'a. Salatin annabi 10. To ya isa ma kafin ma ai babu kowa ya fahimci dukan a inda muka tsaya koko. To me ka gane, zo nan ka gaya mun me ka gane. Gafara nan. Zo ka gaya mun me ka gane. Gashi nan da ke su sun gane ba wanda yi magana. Kai da kai magana to gaya mun me ka fahimta. Me ka fahimta gaya mun. Ina gaba gidan kallon ball nake mamana. To daga gidan inna lillahi wa inna ilaihi, daga gidan kallon bal. To kuma an yi magana ka ce kana da ta, an zo na ce me ka fahimta, me tambayar taka a dake ka shine tambayar taka. Kullum ba a yi ba shi da wani aikin yi, sai dai izo ba da wuri ba makaranta. Haka je yace ida min da tambaya na bayi wannan kuma wai da ke shi. To ku ne nan gaba, ku za ku rike, ku ne masu hankali, ku za ku rike yaran nan gaba. Mutun da mutuwa da ya fara kama amala, ku ne magada. Ku san yadda za ku rike yaran nan. Kai zo nan. A ga ɗan iska ana magana ya ji. Yanzu nan na zo nake musu jawabi, da ka tafi za ka tafi gidan kallo. Watan ka ɗau kafa za ka tafi gidan kallo. Kai! Ko? Malam ni ma ina da tambaya. To me ya tambaye ta ka? Wai yanzu malam kana cikin tafiya sai kaga 1000 sai kaga kuma 500. To wai malam wacce za ka ɗauka ce? Ka ba yaro. Ka ji wai kunci. To ai kowa ba ga 1000 ga 500. Bawan Allah, me zan ɗauka? 1000 zan ɗauko. Za a ɗauka ba. 1000. 1000 zan ɗauko mana. Ka kai ma malam ka faɗi, karatun duniyar barin nuna mai. Malam ɗan iska ne. Ɗan liti, yanzu malam kamara. To ai ina da dalilin marin nasa. Me dalilin ka? Jiya ba ya ce ni wai bana fahimta ba, kuma ni ma na nuna mar ilimin duniya. Dan ka tsinci 500 kaga 1000 kai wanda zaka ɗauka. Ai duk ake ebewa. Idan ita zai ɗauki iya 1000 ba 500, shi talauci ne ba zai kashe shi ba.